Sidiga A garinmu ba mu da kwanciyar hankali, a gonakinmu ba mu da walwala. Ta'addanci da satar mutane ta ko'ina. Mun tsinci kanmu cikin irin wannan yanayi ni da kakata da ƙannaina. Mun kasance masu neman taimako, muna neman wanda za su cece mu. Ba mu samu masu taimakonmu ba, balle a samu wanda za su magance abin, su kubutar da sauran jama'a.